Ita? Na? Yau da kaji za mu buɗe baki a gidan nan. Dan Allah. Zan je yanzu nan jin so kaji guda 7. So ki ɗora ruwa na figa a kasuwa za a fige komai. Ko a gyara zan kawo miki su. To mai gida. Sai na dawo. Assalamu alaikum. Gogo? Ina gajiya. An zo lafiya? Ya ibada? Lafiya ne. Ma'adallah. Na sa kajin nan a kicin saura kuma in kin gama suyan ki kwashe ki ba ki a tumakin da na sa kwabe yanki da tun da safe sai ki gogi nan da saura kuma ki kwashe kajin ki zuba mata billahi da na san kai san dangi ki kwashe kajin ki kai mata wallahi tallahi. Me gida lafiya? Wace ce wanda take sallah? Baba ta ce ba. A ta dawo?